zakin Allah sirikin Muhammadu ya maula. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maula. Sannan kuma idan an zo kamar Allahu sun kuma ji menene ya azaliyu dawwamanne kai ne abadiyu a koda yaushe kananan da hariyu domin ɗaukakar sunanka aliyu ka gaida mai sunanka maulana. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Manzo ne aka ce ra'ufu rahimu, shi aka bai aron suna na karimu, ga kabir alim da halimu, in ban da shi sai Ali imamu, da akwai Ali cikin asma'ul husna. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. A duk cikin halittun Allah babu wanda aka aramar sunan Rabbu, sai Imamu Ali Mahabubu, konan na tsaya ba ishi a sahabu, ba na samansa bayan manzona. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Ƙila ka ce akwai wane waliyu, to sai dai laƙabila al'asliyu, shi ko sunan yankansa Aliyu, a gaida kai ya kakan Mahadiyu, Rabbi ya sa akwai jininka jikina. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Allahumma salli ala nabika wa ali baitihi duka tsarkaka, ‘ya'yan Fatima mai albarka, Rabbi ka ƙara min san su duka, domin san su shi ne san manzona. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Manzo ya ce man kuntu maulahu فعلي هذا مولاه اللهم وال من والاه يتي وعاد من عاداه إمام علي كيني مولانا. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Gaba da Allah waye zai iya, Allah ya ce mana. Imam Aliyu zakin Allah sirikin Muhammadu ya maulana. Gaba da Allah waye zai iya, Allah ya ce man adali waliyan, ya fito yaƙi na in ya shirya, bare Ali wanda dukan anbiya
su kansu suna girmama maulana. Imam Aliyu zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maulana. In ban da manzo a halitta ba wani da ya san martabar Abul Hasanaini, wane ɗan mutum wane aljani, wane mala'ika wane rauhani, sanin Imam Ali sai Rabbana. Imam Aliyu zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maulana. Imam Ali shi wani kogi ne, duk yanda ka zaci shi saɓanin nan ne, ko ta ina ka zo za ka yi wanka ne, ni yanzu ma na zo gefe ne, kai mini izini na shiga maulana. Imam Aliyu zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maulana. Shawara da suka yi mun cika ciki sai jiki ya mutu kuma, amma kuma gashi muna son mu ji jawaban da ake yi. Alayat halin alhamdulillah, abubuwan da muka ji Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa da kuma dorawa a kai a gaba insha Allah, ya zama na cewa muna samun ci gaba ne insha Allah. Abin godiya na farko Allah ta'ala wanda ya halice mu ya kuma sanya muka zama musulmi, da kuma ya kuma sa muka zama masu riko da addini. A nan imma dai musulmi ne ko kuma inda ba musulmi ba, amma kuma suna da addini su ma Allah ta'ala suke bauta ma, saboda haka yan uwanmu ne a halitta. Allah ta'ala muna godiya gare shi da wannan baiwa ta halitta, sannan kuma da shirya da kuma muna da ya shirye mu ya yi mu kuma cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kuma ya yi mu ahalul wilaya, muna ƙarƙashin wilaya Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salatu wasalam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna godiya ga annabinmu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma imam Ali da sauran imamai gaba daya da suka riki wannan abu har zuwa yanzu. To kuma ne a ƙarƙashin wannan kuma muke gode ma duk waɗanda suka samu zuwa nan, musamman manyan malamanmu da professor da barista Ali Umar, wanda kowace suna tare da mu. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna fata nan gaba muka kira za a dawo. Sannan kuma 'yan kwamiti da suka shirya waɗannan abubuwa, abinci da sauransu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sauran 'yan uwa muna godiya ga halatta. Sannan kuma in an ga wani abu wanda yake ba daɗi, ba a samu yadda ake so ba, a yi haƙuri, Allah a yafe mana. Insha Allah za mu ƙoƙari mu gyara nan gaba. Akan wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya kai mu gidajen mu lafiya, Allah ta'ala ya bamu akan shirya. Zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maula. Imam Aliyu zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maula. Sannan kuma idan an zo kamar Allahu sun kuma ji menene ya azaliyu, dawwamanne kai ne abadiyu, a koda yaushe kananan da hariyu, domin ɗaukakar sunanka Aliyu,
ka gaida mai sunanka maulana. Imam Aliyu zakin Allah, sirikin Muhammadu ya maulana. Manzo ne aka ce ra'ufu rahimu, shi aka bai aron su